الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تو إن شاء الله زامو دورا أكن درسمنا تفسير القرآن من جرما أتشكين سورة الأنبياء جيا منسيا كرشان آية تسب إند أكو hijrar annabi ibrahim alaihi salatu wassalam da annabi lut ga kuma irin yadda al'amarin ya kasance tsakanin annabi ibrahim da mutanansa da kuma sakayya na alkhairi da Allah ya musu wannan kuma dama sunnar Allah ce wannan sunnar Allah ce duk lokacin da mutun ya tsaya akan gaskiya Allah yayi alƙawarin zai taimake shi duk wanda ya tsaya akan gaskiya Allah zai taimake shi to ga taimakon da Allah ya ma annabi ibrahim ya zama imam na mutane baki daya ya zama jagora na mutane baki daya ya samu yabo na kwarai a dukkan al'ummomin da suka zo a bayan sa domin annabi ibrahim shine ya samu wani irin gatan da ba wanda ya taba samun irin wannan gata din yahudawa su ce annabi ibrahim nasu ne nasara su ce annabi ibrahim nasu ne musulmai su ce annabi ibrahim nasu ne Allah sai raba rikicin bismillahir rahmanir rahim ma kana ibrahim yahudiyyan wala nasraniyyan walakin kana hanifan muslima wama kana minal mushrikin Allah yace ma kana ibrahim yahudiyan Allah yace sam annabi ibrahim Allah yace baba yahudi bane wala nasraniyan Allah yace kuma baba nasari bane ma'ana ba krista bane ba walakin kana hanifan muslima Allah yace annabi ibrahim kauce mu shirka yake dawowa kan tauhidi Allah yace annabi ibrahim musulmi ne ina mun ji ba annabi ibrahim musulmi ne to kowa ya so ya jingina kansa zuwa ga annabi ibrahim dama haka hausawa suka ce na kwarai to na kowa ne haka ne ko mugu kuma sai me shi idan mutum ya zama na kwarai to kuma kowa sai ya dinga sha'awarsa sai ya dinga so a ce shi ma nashi ne Allah ya sa mu gama da duniya lafiya Allah ya sa mu dace to yau zamu tashi a farkon aya ta 74 Allah ya mana jagoranci to sai Allah ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa lutan atainahu hukman wa 'ilman wa najaynahu minal qaryati allati kanat ta'malul khaba'is Allahu akbar إنهم كانوا قوم سوء فاسقين وأدخلناه في رحمتنا إنه من الصالحين الله يتي ولوطا هكذا الله يتي من أيك النبي لوط عليه الصلاة والسلام atainahu hukman wa ilman Allah yace annabi lut Allah yace mun bashi hukunci annabta kenan Allah yace kuma mun ba mu annabi lut ilimi
wa najjaynahu min al-qaryati allati kanat ta'malu al-khaba'is. Allah yace sai muka tseratas da annabi Lut daga al-qaryan nan da take aikata miyagun ayyuka. Innahum kanu qauma saw'in fasiqin. Allah yace waɗansu irin miyagun mutane ne fasikai, inji Allah. Wa adkhalnahu fi rahmatina. Allah yace sai muka shigar da annabi Lut a cikin rahamar mu. Innahu minas salihin. Annabi Lut yana daga cikin salihan bayi. Kamar yadda muka yi bayani jiya, annabi Lut ya karɓi musulunci ne sanadiyar annabi Ibrahim. Lokacin da annabi Ibrahim ya yi bankwana da mahaifinsa zai yi hijira, to sai annabi Lut ya bi shi, suka yi hijira tare da shi. Bayan wannan hijira da suka yi, daga baya Allah sai ya naɗa annabi Lut shi ma ya zama manzo daga cikin manzannin Allah. Annabi Lut manzon Allah ne. Allah ya ce wa inna lutan laminal mursalin. Allah ya ce kun ga Lut, Allah ya ce manzo ne daga cikin manzannin Allah. To bayan Allah ya ba wa annabi Lut manzanci, sai ya tura shi cikin wata alƙarya wadda da yawa daga cikin malaman tafsiri suna cewa sunanta Sadu. Allah ya ce ya je ya kira su zuwa ga Allah. Annabi Lut alaihi salatu wassalam ya je ya kama da'awa, ya kama wa'azi, ya kama kiran mutanen nan zuwa ga Allah. To amma mutanen annabi Lut alaihi salatu wassalam suna da waɗansu miyagun ɗabi'u guda biyu bayan kafirci da suke kai. Abu na farko shine ƙwararrun 'yan fashi da makami ne. Hanyar samun abincinsu fashi da makami suke yi. Mafi munin shine ba su da sana'a. Mafi muni kamar luwaɗi shine saduwa da 'yan uwansu maza. Allah ya tsare mu. Allah a cikin suratul Ankabut yake cewa ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر فما كان جواب قومي إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين. الله يجزي. Walutan idh kala liqaumihi. Allah yace karanta ma al'ummar kalabarin annabi Lut inda yace wa mutanensa innakum lata'tuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin. Yace yanzu za ku dinga zakke ma wannan mummunan alfashin wanda duk al'ummomin da suka shude a duniya ba al'ummar da ta taba irin wannan sabon Allah. Duk al'ummomin da suka shude a taba sa wani mutum guda daya da yake aikata irin laifin da kuke aikatawa ba? Yace yanzu abinda ku za ku nace wa kenan. A innakum lata'tuna ar-rijala wa taqta'una as-sabil wa ta'tuna fi nadikum al-munkar. Yanzu ba ku da aiki sai ku zakke ma ƴan uwanku maza domin biyan bukatan ku wa taqta'una as-sabil. In kun gama luwadi ku je ku dinga fashi da makami wa ta'tuna fi nadikum al-munkar. Kuma a ce wannan mummunan aikin har majalisan zaman ku za ku dinga zuwa kuna irin wannan aiki. Annabi Lut yace yanzu wannan abin da kuke yi kun ga ya dace? Jama'a mun fahimta? Ayi fashi da makami, ayi luwafi. Annabi Lut ya musu wa'azi, yace musu Allah ya ce a ce muku baya so. Allah ya ce a ce muku baya so, ku daina. Idan kun bari Allah zai muku afuwa, ya muku gafara. Allah zai sa albarka a rayuwarku. In kun ki bari Allah zai azabtar da ku da mummunar azaba. Babu abinda annabi Lut bai gaya musu ba. Kaɗan daga cikin jawaban annabi Lut ga waɗannan mutane, Allah ya ce kazzabat qaumul lutin al-mursalin. Allah ya ce kazzabat qaumul lutin al-mursalin. Allah ya ce mutanen annabi Lut sun ƙaryata manzannin Allah. Duk da cewa manzo ɗaya aka aika musu shine annabi Lut, to amma dama ka'idar Allah
in ka ƙaryata manzo daya daidai ne da ka ƙaryata manzannin Allah duka bisa ka'idar Allah la nufarriqu baina ahadin min rusulihi Allah yace kaddabat qaumul lutin al mursalin Allah yace mutanen annabi lut sun ƙaryata manzannin Allah in qala lahum aqul lutun ala tattaqun lokacin da dan uwansu annabi lut yake ce musu yanzu ba za ku ji tsoron Allah ba inni lakum rasulun amin yace musu inni lakum rasulun amin ni fa manzo ne amintacce amana ce a hannuna wajen in gaya muku gaskiya in nuna muku hanyar da za ku bi ku tsira fattaqullaha wa ati'un yace ku ji tsoron Allah ku yi mun da'a abinda nace ku yi ku yi abinda nace ku bari ku bari وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين وما أسألكم عليه من أجر كما wannan kiran ku da nake zuwa ga Allah ba kudi zan tambaye ku ku bani ba in ajri illa ala rabbil alamin sakamako na yana ga Allah ubangijin talikai shi wanda yasa ni nayi wa'azin shi zai biya ni atatuna dhukrana min alalamin atatuna dhukrana min alalamin yanzu a ce ɗan uwan ku maza za ku dinga zakkewa domin biyan bukatar ku وَتَذَرُونَ مَا خَلَقَ لَكُمْ رَبُّكُمْ مِنْ أَزْوَاجِكُمْ بَلْ أَنْتُمْ قَوْمٌ عَادُونَ وَتَذَرُونَ مَا خَلَقَ لَكُمْ رَبُّكُمْ مِنْ أَزْوَاجِكُمْ كُبَرْ أَبِنْدَ أَلَّا يَهَلِتَّا مُكُ نَمَاتَنْكُ وَدَسُونَي أَلَّا يَشَرْعَنْتَاكُ أَوْرَاكُ بِيَا بُكَاتَنْكُ أَلَّا يَتَكَيْ لَلَّيْ كُمُتَانَيْنِي أَنْ تَعَدَّ وَدَّ سُكَ وَتَغُونَ دَئِلِ قالوا يا سكتي مشي قالوا لئن لم تنتهي يا لوط لتكونن من المخرجين قالوا سي سكتي مشي لئن لم تنتهي يا لوط idan har baka daina wannan wa'azin ba haka wa'azi ya isa latakunan min al-mukhrajin to zaka kasance daga cikin wanda zamu kora a cikin alkariyar mu in dai zaka ci gaba da wannan wa'azin wa'azin ya ishe mu haka ba a bari ba la illam tantahi ya lut in baka bari ba la takunanna minal mukhrajin to zaka kasance daga cikin wadanda za su yi waje daga cikin alkariyar nan bara mu ke zama da kai a cikin garin nan ba to haka dai annabi lut kai ka san manzo mala yana da tsananin tausayin mutanansa haka annabi lut yayi tai ya lallabe su tanan mutanen nan fir suka ki su koma da baya to Allah sai ya fushi sai ya tura malaika Jibril da tawagarsa yace aje a halakar da su to shikenan malaika Jibril lokacin da suka taso anan ne Allah ya bashi bishara na yazo ya ma annabi Ibrahim bishara zai aiki annabi Isa yace mishi to idan kama annabi Ibrahim kuma bishara ku wuce ku je ku kashe waɗannan miyagun mutane to malaika Jibril sai ya taho da wannan tawaga ta sa Allah yace walamma ja'at rusuluna Ibrahim bil bushra rusuluna Ibrahim bil bushra qalu inna muhliku هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين قال إن فيها لوطا قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين الله يتيم ولما جاءت رسلنا ابراهيم بالبشرى الله يتي لوكتين ده منزنن مو suka zo ma annabi ibrahim alayhi salatu wassalam da albishir cewa zai haifi annabi ishaq to bayan sun mai albishir yayi godiya ma Allah matarsa tayi godiya ma Allah kalu sai suka ce inna muhliku ahli hadhihi alqarya suka ce kuma mun zo ne zamu wuce mu je mu halakar da mutanen waccar alqaryan hadhihi alqarya bi ma'ana tilka alqarya li'anna asma al-ishara yatanawabu ba'daha ba'da da Allah yake zalikal kitabu la raiba fihi ay hadhal kitabu la raiba fihi tilka ayatul lahi natluha alayka bil haqq ay hadhihi ayatul lahi natluha alayka bil haqq qalu inna muhliku ahli hadhihi alqarya suka ce zamu je ne mu halakar da mutanen waccar alqaryan inna ahlaha kanu zalimin lallai mutanen waccar alqaryan azzalimin qala sai annabi ibrahim yace musu inna fiha lutan a cikin garin fa akwai lut
kalu sai suka ce mishi nahnu a'lamu biman fiha mun fi ka sanin waye da waye a cikin garin lanu najiyannahu za mu tseratar da annabi lut wa ahlahu da shi da iyalansa da jama'ar sa baki daya in lam ra'atuhu kanat min al-gabirin sai dai matarsa ita kan tana daga cikin wadanda za a halakar da su annabi ibrahim ya ta musu tambayoyi karshe waɗannan mala'iku sai suka wuce annabi lut yana cikin gida sai ga waɗannan baki sun iso to mutanen gari kuma dama sun ga shigowansu sun ga kuma sun nufi gidan lut to kawai sai aka dinga networking wannan ya buga ma wancan wancan ya buga ma wancan wancan ya buga ma wancan an yi waɗansu baki kyawawa kaza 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 aka yi ta magana Allah ya ce walamma ja'at rusuluna lutan si abihim walamma ja'at rusuluna lutan si abihim wa daqa bihim wad'uhu wa qala hadha wa qala hadha yawmun 'asib وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزوني في بيتي أليس منكم رجل رشيد قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب الله يجيب ولما جاءت رسلنا Lutan Allah yace lokacin da manzannin mu suka isa gidan Annabi Lut alaihi salatu wassalam Annabi Lut na ganin su Allah yace si abihim wa daqa bihim zar'an sai ya samu bacin zuciya da bugun zuciya saboda ganin waɗannan baki wa kala sai yace hadha yawmun asib yau rana ce ta masifa da tashin hankali yau rana ce da zan fiskanci bakin ciki mai tsanani ya ga baki ne na karamci masu mutunci kuma ya san mutanen sa jama'a mun fahimta Allah yace lokacin da suka isa si abihim wa daqa bihim dar'an annabi lut sai yayi bakin ciki zuciyarsa ta buga saboda ganin bakin wa kala sai yace hadha yawmun asib yau rana ce da zan ga bakin ciki da bacin zuciya bai rufe baki ba Allah yace waja'ahu qaumuhu yuhra'una ilayhi sai ga mutanen gari sun iso Allah yace har ma suna fofoti al ihra'u huwa al isra'u fil mashi mutun yazo da sassarfa da sauri Allah yace waja'ahu qaumuhu sai ga mutanen sa sun zo yuhra'una ilayhi suna shap sun iso kofar gida Allah yace wa min qablu kanu ya'maluna sayi'at ai da ma kafin fa wannan karan da suka zo kofar gidan Annabi Lut Allah yace sun kasance suna aikata miyagun ayyuka sun goge akan mummunan aiki mun fahimta ko wato ishara Allah yake anan cewa shi sabon Allah iskanci shi kansa yau da gobe ke sa a goge a iya shi mun gane ko yanzu idan mutum dan sabon shan sigari ne zaka ga in zai sha sigarin angon su ma bai riƙe shi ba to wata rana sai zan a kofar gidansu ne bai sha ba wata rana sai zan gidansu ne kawai ba zai shiga sha ba kun gane magana to a hankali wai kar abin ya baka mamaki yau mutum fa ba zinaba luwadi ne yazo shi da rana kofar gida kuma yana popoti kaga ai abin mamaki ne to Allah sai yace wa min qablu kanu ya'maluna sayi'at dama sun goge a waɗannan miyagun ayyukan haka ne ko yanzu ka lura
yanzu mallan idan da za a je a aje mashin a bakin titi a can a ce ka sa gajeren wando ka je ka dau mashin din kyauta ba za ka iya ba saboda kana da mutunci to amma yanzu ka samu dan kwallo dan iska sai ya sa gajeren wandon sa tun daga nan har karshen gari wallahi bai dame shi ba sa'o'in ubansa suna kallon sa bai dame shi ba kallonsa suna kallon sa bai dame shi ba yaran anguwa suna kallon sa bai dame shi ba saboda me yau da gobe shi fa yana tafiya da gajeren wandon bai ma jin akwai wata matsala amma kai yanzu in mashin aka ajiye aka ce sa gajeren wando ka je ka dauka ba za ka iya dauka ba na fada dan kwallo dan iska Allah yace wa min qablu kanu ya'maluna sayi'at Allah yace ai kafin wannan lokacin Allah yace sun goge a aikata miyagun ayyuka da suka isa kofar gidan Annabi Lut kala ya kauni sai yace musu ya ku mutane na ha ula ibanati kunna atharu lakum ganan ƴaƴana a cikin gari ku je ku nema ku aura su ne mafi tsarki gare ku ba wai ƴaƴan Annabi Lut da ya haifa ba fa ƴaƴansa su waɗannan matan al'ummar san ƴaƴansa ne domin kowane annabi uba ne na al'ummar sa jama'a mun gane ai shine Allah yace annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhum Allah yace annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shine mafi cancantar kowane mu'mini akan kansa da kansa Allah sai yace wa azwajuhu matan manzon Allah ummahatuhum uwayen al'ummar manzon Allah ne kun fahimci maganar ko ummuwa ce diniya uwa ce ta addini shi ma manzon Allah uba ne ubuwa ne diniya uba ne na addini duk wani annabi uba ne ma al'ummar sa akwai qira'a shazza riwayar Abdullahi dan Mas'ud annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum wa huwa abul lahum shi kuma annabin baban su ne mun fahimta ko sai ce musu ya kaumi haula ibanati ganan ƴaƴana a cikin gari ku je ku aura kunna atharu lakum sune mafi ya tsarki gare ku fattaqullah yace ku ji tsoron Allah fala tukhzuni fi dhayfi kar ku kunyata ni a gaban bakin nan annabi da na ta wannan jabin kai suna tsaye suna kallon shi sai yace musu alaysa minkum rajulur rashid yanzu ba mutum nagartacce kwaya daya a cikin ku da zai bar nan wajen kalu sai suka ce mishi laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin kai ka san ba mu da bukata akan wadancan ƴaƴankan da kake nuna mana wa innaka la ta'lamu ma nuridi kai ka san abin da ya kawo mu ya sani ko bai sani ba kala sai yace musu law anna li bikum quwwa wallahi inda ina da karfin da zamu yi buga in buga da ku au awi ila ruknin shadid koda akwai wata jama'a da za ta taimake ni mu yi turnuku da ku yace wallahi yau da ba za ku kai labari ba mala'iku suka ji annabi lut na ta magana bakin sa na kunfa kalu ya lut sai suka ce mishi ya lutu inna rusulu rabbi muhu mala'iku ne inna rusulu rabbi muhu mala'iku ne lan yaslu ilaik kai ma ba da su iya ma komai ba balle mu fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layli kai dai kawai kwashi iyalanka jama'ar ka wanda suka yi imani da kai a cikin wani yankin dare ku bar gari a suratul hijr yace wattabi adbarahum kabi bayansu ka sa jama'arka a gaba ka bi su a baya wala yaltafid minkum ahadun kar dayan ku ya yarda ya waiwaya illam ra'atak sai dai matarka fa innahu ko innahu musibuha ma asabahum domin duk abin da zai same su zai same ta inna maw'idahum as-subh ai time da Allah yace mu kashe su asuba annabi da yace to wani asuba kuma don Allah ku kashe mutanen nan kawai mu huta suka ce mishi alaysa subhu biqarib asuban aita kusa lut asuban aita kusa Allah yace falamma jaa amruna falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safila wa amtawna 'alayha hijaratan min sijjilin Allah yace falamma jaa amruna lokacin da time ya cika al'amarin mu yazo Allah yace ja'alna 'aliyaha safilaha Allah yace sai muka maida saman garin Allah yace sai ya koma kasan garin ba an juya garin ba kenan
Abdullahi dan Abbas yace da malaika Jibril yazo ya ciccibe su bi kuwatin inda bil arshi maki da ya ciccibe su ya daga su kafin ya kife su sai da suka fara jin tasbihin mala'ikun sama ta daya sai da mala'ikun sama ta daya suka fara jin kukan karnukan su da awakin su kafin aka juya su wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mandud Allah yace sai muka yi musu ruwan wadansu gasassun duwatsu cinkus musawwamatan inda rabbi wa ma hiya min az-zalimin biba'id to Allah sai bar wannan aya wa mutanen makka dan yakan ce musu wa innakum latamurruna alaihim musbihina wa bil-layli afala taqilun musbihina wa bil-layli afala taqilun Allah yace wa larabawa wa innakum latamurruna alaihim musbihin in ba za ku tafi kasuwa da safi kukan bi ta wannan alƙaryan wa bil-layli haka in za ku dawo da daddare kukan biyo ta wannan alƙaryan kun ga fa abin da na musu afala taqilun Allah ce bara ku dauki wa'azi ba jama'a mun dai ji karshen wanda yake gaskiya to wannan shine tabbatacciyar sunna ta Allah duk wanda yake gaskiya abinda ke biyo bayan kin gaskiyan bacin zuciya Allah yace walutan atainahu hukman wal ilma annabi lut Allah yace mun bashi hukunci mun bashi ilimi wa najaynahu min alqaryati allati kanat ta'malu alkaba'is sannan mun tseratar da shi daga alqaryan nan da take aikata miyagun ayyuka innahum kanu qauma sawin fasikin Allah yace mutane ne miyagu fasikin wa adkalnahu fi rahmatina Allah yace mun shigar da annabi lut a cikin rahamar mu innahu min as-salihin annabi lut yana daga cikin salihan bayi to sai Allah yace wa nuhan inna Allah yace wa Nuhan hakanan annabi Nuhu alayhi salatu wassalam idna da min qablu Allah yace karanta ma al'ummarka yayin da yayi kira tun kafin su annabi Lut alayhi salatu wassalam fastajabna lahu Allah yace sai muka amsa ma annabi Nuhu fanajjaynahu wa alahu min al-karbil azim sai muka tseratar da shi da jama'arsa daga wani babban bakin ciki inji Allah wa nasarnahu min al-qaumil ladina kazzabu bi ayatina Allah yace sai muka taimake shi daga waɗannan mutane da suka karyata ayoyin mu innahum kanu qauma sau'in Allah yace mutane ne miyagu fa agaraknahum ajma'in Allah yace sai muka nitsar da su a cikin ruwa baki daya annabi nuhu alaihi salatu wassalam manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace annabi nuhu shine farkon manzo a cikin manzannin Allah annabi nuhu shine farkon manzo a cikin manzannin Allah duniya tana zaune lafiya kafin zuwan annabi nuhu to sai shirka da Allah ta fado duniya ta hanyar rike waɗansu gumaka da Allah ya bada labarinsu a cikin suratu Nuhu to Allah sai ya tada annabi Nuhu alaihi salatu wassalam yace je ma mutanen sa wa'azi jama'a muna fahimta to annabi Nuhu sai ya tashi ya kama wa'azi ya kama kiran waɗannan mutane zuwa ga Allah babu abinda annabi Nuhu bai gaya musu ba kai shi da kansa yake cewa qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara wa lam yazidhum du'ai illa firara annabi Nuhu yace rabbi ya Allah inni da'awtu qaumi laylan wa nahara Allah na kirayi mutane na musu da'awa dare da rana ba wai wa'azin sati bane shi laylan wa nahara yace wa'azi na ma mutanen nan Allah dare da rana thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asarartu lahum istirara yace Allah mutanen nan nayi musu wa'azi a fili thumma inni a'lantu lahum nayi abun yekuwa wa asarartu lahum istirara na bi su gida nayi musu wa'azi babu hanyar da ban bi imma mutanen nan da awa ba ka san idan kaga mu da mujurmai in kaga mu da mujurmai to wallahi ba wani uslubu da'awa da zai yi aiki duk ta inda kake wa yara ka zo ka same su a inda ka bar su ne annabi Nuhu yace nayi wa'azi iyakar wa'azi babu abin da ban gaya musu ba Allah
kamar wani ne ya tambaye annabi Nuhu to wai me kake ga yawa mutanen ne da suka ƙin imani faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara cewa nake yi ku nemi gafaran Allah ubangijinku innahu kana ghaffaran Allah mai yawan gafara ne yursilu samaa'a 'alaykum midara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum idan kun nemi gafaran Allah yursilu samaa'a 'alaykum midara Allah zai zubo muku da ruwa daga sama mai yawa mai albarka wa yumdidukum bi amwalin wa banina sannan zai tuttudo muku kudi da ƴaƴa masu albarka inda kudi kan ƴaƴa ba su da zuwa ba kawai wa yumdidkum bi amwalin Allah zai yalwace ku da dukiya wa banina da ƴaƴa masu albarka wa yaj'al lakum jannatin Allah zai ba ku gonaki da fadamu masu albarka wa yaj'al lakum anhara zai ba ku kogi kogi da za ku yi harkokin rayuwar ku da shi jama'a muna fahimta annabi ne yace irin wazin da ni ne musu kenan to karshe dai mutanen annabi Nuhu suma suka zo suka ja mishi kunni kalu suka ce la illam tantahi ya nuhu latakunanna minal mahdumin kalu suka ce la illam tantahi ya nuhu idan baka hanu daga wa'azin nan ba latakunanna minal marjumin wallahi zaka zama daga cikin wanda zamu jefe in kaji ar-rajmu galibi a qur'ani kisani in dai ba zaka bari ba to zamu kashe ka ya tabbata a cikin hadisi ingantacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace a ranar alkiyama mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mu zamu bada shaida akan al'ummomi ba wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasafa Allah yace wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasafa Allah yace mun sanya ku al'umma mafiya alkhairi litakunu shuhada'a 'alan nas don ku za ku bada shaida akan duk sauran al'ummomin da suka wuce annabi yace idan aka je filin alkiyama ka san sunnar Allah dama Allah ya sa mu dace kowani annabi sai an kira shi an tambaye shi akan da'awarsa sai kuma a kira al'ummarsa sai a tambaye su shine ma'anan fala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wa la nas'alanna al-mursalin Allah yace fala nas'alanna alladhina ursila ilayhim Allah yace wallahi sai na tambayi wadanda nayi aike gare su wa la nas'alanna al-mursalin Allah yace sai na kira manzannin su ma na tambaye su yadda za a yi checking dinka haka za a yi checking din annabinka to za a kira annabi Nuhu alayhi salatu wassalam Allah yace mishi annabi Nuhu na aike ka zuwa ga mutanenka ka isar musu da sakon Allah kai musu wa'azi ka ce musu bana son shirka da Allah bana son kaza ayi kaza a bar kaza annabi Nuhu sai ce Allah naje na fada ka fada eh na fada ka isar eh na isar sai Allah ya waiwaya ya kalli al'ummarsa sai ce kai an isar muku da wannan sako sai su zo su yi ta leka annabi Nuhu haka su kai wallahi ba mu taba ganin shi ba Allah ka ji shekantaka yanzu ba suka ce mishi la illam tantahi ya nuhu wallahi manzon Allah ya ce su ba su taba ganin Nuhu ba a duniya sai Allah ya ce ma annabi Nuhu to yanzu ya zaka kare kanka cewa ka isar da sakon sai annabi Nuhu ya ce ga al'ummar manzon Allah kawai sai a nemo arramomi su yi ta ruwan ayoyin kawai ai sai a tabbatar da cewa annabi Nuhu ya zo ya isar da sakon Allah Allah ya samu dace Allah ya samu dace Allah ya ce kadzabat qablahum qaum nuhin fakadzabu 'abdana wa qalu majnunun wazdudil fad'a rabbahu anni maghlubun fantasir fafatahna abwaab as-samaa'i bimaa
منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر الله يتي كذبت قبلكم قوم نوح الله يتي كافين الأمر كسكرية تاكا الله يتي متانا النبي له سنكرية النبي له فقالوا وقالوا مجنون وازدجر suka ce annabi nuhu mahaukaci ne suka yi barazanan kashe shi shine wasdudi fa da rabbahu annabi nuhu sai ya daga hannu ya roki ubangijinsa anni maglubun fantasin yace Allah an rinjaye ni an mini yawa Allah ka kawo mini dauki Allah yace fa fatahana abwabas sama'i bima'in munhamir Allah yace sai muka bubbude kofofin sama wani ruwa mai yawa mai tuttuda Allah yake sai ya zubo musu wa fajjarna al-ardha uyunan Allah yake sai muka bude idan dunar ruwa a ƙasa faltaqal ma'u ala amrin qad qudir Allah yake sai ruwa ya hadu akan su wanda aka kaddara musu Abdullahi dan Abbas yace adadin ruwan da yake sauka daga sama bai fi ruwan da yake bulbula daga ƙasa yawa ba to karshen al'amari ba ya zo ba kenan to Allah sai ya wahayi ma annabi Nuhu alaihi salatu wassalam a ƙarshen da'awa cewa yaje ya kera jirgin ruwa idan ya gama ruwa zai bulbulo idan ruwa ya fara bulbula ya kwashe duk waɗanda suka yi imani da shi da duk wani jinsi na dabbobi kala bibbiyu ya sa su a cikin jirgin ruwan akwai abin da zai faru hatta amurna wa faratan nur kullahmiha min kullin zawjayn ithnayn wa amlaka illa man sabaqa alayhi alqawl wa man amana wa ma amana ma'ahu illa qalil wahayin da Allah ya ma annabi nuhu alayhi salatu wa salam kenan annabi nuhu ya kera jirgin ruwa mutanen sa suna ta mishi iskili nuhu gari babu kogi lafiya kuwa me ya hada mu da jirgin ruwa bai ce musu komai sai ce in taskaru minna fa inna naskaru minkum kama taskarun yace iskilin da kuke mana zamu rama to lokacin da ruwa ya fara kulkula tabbatuwar halakar da mutanen annabi Nuhu ya tabbata kenan to annabi Nuhu sai ya kwashi waɗanda suka yi imani da Allah duka sai ya sa su a cikin jirgin ruwa aka ɗebi dukkan jinsin dabbobi aka sa su a cikin wannan jirgin direba kawai sai ya shiga ya tsaya to ruwa yana zuwa ruwa yana kulkula ruwa yana zuba daga sama ruwa yana fita daga ƙasa ruwa har ya fi ƙarfin mutanen nan mutum sai ya gudu ya je ya haura dutse sai ruwa ya bi shi kan dutse ruwan ai ba ruwan lafiya bane ba ruwan da ake gudu mishi bane ba to shikenan lokacin da ruwa ya fara mamaya Allah ya ce wa qalar kabufiha bismillah madariha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim qala Allah ya ce irkabufiha ku wuce duk ku shiga cikin jirgin ruwan ku zauna bismillah majariha wa mursaha in jirgin za ta tafi Allah ya ce sa giyan shi ne ku ce bismillah in ana so ta tsaya sai a ce bismillah in za a sa riba sai a ce bismillah ka taba ganin wannan technology shi yasa Allah a Qur'ani ya ce ma yahudawa wa ma utitum min al-ilmi illa qalila Allah ya ce ilimin da muka san muku dan kadan ne bismillah majariya gudanarta in kana so ta yi gaba Allah ya ce bismillah wa mursaha in kana so ta tsaya Allah ya ce bismillah da bismillah ake tuka jirgin ruwa Allah ya ce wa hiya tajri bihim fi mawjin kaljibal wa nada nuhun ibnahu wa kana fi ma'dini ya bunayya kam ma'ana Allahu akbar ya bunayya kam ma'ana wa la ta
يكن مع الكافرين. الله أكبر الله أكبر. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. الله قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجود فبعدا للقوم الظالمين. الله يجي وهي تجري بهم في موج كالجبال. Allah yace wannan jirgin ruwa tana ta gudana da Annabi Nuhu da sauran mu'minai da suke cikin jirgin ruwan. Fi maujin akan igiyar ruwa kal jibali. Allah yace in ka hango jirgin ka dauka dutse. Suna cikin tafiya, Annabi Nuhu sai ya hango dansa. Wa nada Nuhu ibnahu, Annabi Nuhu sai ya kirayi dansa. Wa kana fi ma'zilin, dan yana can gefe yana tsaye. Ya bunayya, yace mishi ya dana, irkab ma'ana wala takun ma'al kafirin. Yace ka zo mu shiga jirgin nan mu tafi, kar ka tsaya a cikin tawagar arna. Irkab ma'ana wala takun ma'al kafirin. Ka zo mu tafi tare jirgin musulmai, kar ka yadda ka tsaya a cikin tawagar arna, akwai matsala in ka zauna a cikin su. Kana sai yace sa'awi ila jabalin, yace zan tattaru zan tafi wani dutse daga waɗannan duwatsun da suke kewaye da mu, da wanda suke kewaye da mu. Ya asimuni minal ma, dutsen zai ban kariya daga ruwan. Kare sai baban sa yace mishi la asima al-yawma min amrillahi, ba fa abinda zai iya baka kariya daga wannan al'amarin Allah illa man rahim, wanda kaga kawai bai mutu ba, rahama ce ta Allah. Suna cikin maganan Allah yace wa hala bainakumul maut, sai igiyar ruwa ya taso ya feso sai ya shiga tsakanin Annabi Nuhu da dansa. Fa kana minal mugraqin, dan sai zama cikin halakaku. Wakila ya ardu, sai aka ce ya ke kasa, ibla'i ma'aki, tsotse ruwarki. Ba an kashe su ba. Wa ya sama'u aqli ai amsiki, Allah ya sama ke ma bar daina zubar da ruwan. Wa gidal ma, sai aka kafar da ruwan. Wa qudiya al amr, Allah ya an cika aiki. Wa stawat ala al judi, jirgin sai ya je parking a can jikin dutsen judi. Allah ya ce fabudal lil qawmi zalimin, Allah wadaran azzalimin, inji Allah. Sai kuma aka ce Allah wadaran azzalimai, ma'ana Allah yayi kir da waɗannan azzalimai. Jama'a mun fahimta? Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam wannan da'awa da yazo yayi a duniya yayi ta shekara 950 ne yana wa'azi. Shekara 950 Annabi Nuhu yayi yana wa'azi. Allah ya ce wa laqad arsalna nuhan ila qaumihi falabita fihim alf sanatin illa khamsina 'aman faqadahumu tufan wa hum zalimun. Allah ya ce wa laqad arsalna nuhan ila qaumihi, hakika mun tura Annabi Nuhu zuwa ga mutanansa. Falabita fihim alf sanatin illa khamsina 'aman, yaje cikin su ya zauna yana da awa shekara 50 ne babu. Amma ka ji a baya Allah ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil, waɗanda suka yi imani da Annabi Nuhu ɗan kaɗan ne. Wata riwaya aka ce mutum 80, a wata riwaya aka ce mutum 8. Matar Annabi Nuhu ƴar wuta ce. Dan Annabi Nuhu dan wuta ne, shi kan baka shi ma mun karanta ba? To a can ma suratul Tarim Allah yake baraballahu Allahu matalan lil ladina kafaru ra'atan nuhin wa ra'atan lut kanata tahta 'abdayn min 'ibadina salihayn fa khanatahuma falam yughniya 'anhuma min Allahi shay'an wa qila dakhulanna wa ma'al dakhilin. Allah yake baraballahu matalan lil ladina kafaru, Allah yake ga misali da Allah ya buga kafirai, imra'ata nuhin wa imra'ata lut. Allah ya ce misalin mun buga ne da matar Annabi Nuhu da matar Annabi Lut. Kanata
ta hata abdaini min ibadina salihain sun kasance karkashin auren bayin musalihai guda biyu fa khanatahuma sai suka haƙinci waɗannan manzannin falam yugniya anhuma minallahi shay'a sai zamzamanta kewan su da waɗannan mazajin su Allah ce bai kulla musu komai a wajen Allah annabi nuhu alaihi salatu wassalam yana daga cikin ulul azmi minar rusul ka san a sunnar Allah komai komai a tsarin Allah yakan sa koga akan komai da yayi garuruwa garuruwa sai ya ce makka ita ce uwa wa kadhalika awhayna ilayka qur'anan arabiyyan litunzira al-qura wa man hawlaha wa tunzira yawmal jam'i la rayba fi Allah yace wa makka ummul qura uwar alkayyum makka ita ce uwar amurka eh ita ce uwar ingila ita ce uwar faransa wanda yayi faransa da ingila da amurka ne yace makka ita ce uwa a cikin ranaku Allah sai zabi juma'a a cikin watanni sai aka zabi ramadana a cikin daruruwa sai aka zabi lailatul qadari haka ne ko manzannin Allah da ka gansu ga sunan manzanni zugarsu Allah ya ce wa'annan manzanni su wani ogan wani manzo ne tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat Allah ya ce tilkar rusulu dukkan waɗannan manzanni da ka gansu Allah ya ce faddalna ba'dahum ala ba'd Allah ya ce mun fifita sashi akan sashi annabawa su ma gurbin su wani annabin ogan wani annabi ne wa rabbuka a'lamu biman fi samawati wal ardh wa laqad faddalna ba'dhan nabiyyin 'ala ba'dhin wa atayna daawuda zabura wa laqad faddalna ba'dhan nabiyyin 'ala ba'dhin Allah ya ce wani annabin ogan wani annabi ne dukan su annabawa ne amma wani annabin yana kasa da wani annabi to wannan sunnar Allah ne duk abinda Allah yayi Allah sai fifita wani sashi akan sashi ba ga abincin da muke ci ba Allah ya ce wa fil ardi qita'un mutajawiratun wa jannatun min nakhilin wa a'nabin wa zaytun wa zar'in wa nakhilin wa zar'in wa nakhilun sinwanun wa ghayru sinwanin yusqa bima'in wahidin wa nufaddilu ba'daha 'ala ba'din fil Allah ya ce wa fil ardi qita'un mutajawiratun ay mutaqaribatun Allah ya ce a duniya akwai land kasa Allah ya ce da suke makwabtaka da junan su duka kasar Allah ce shimfidaddiya fiha jannatun min nakilin wa anabin wa zar'in wa nakilin sinwanun wa ghayru sinwan sinwan shine dabinon da za ta fito sai ta yi bishiya biyu a tushe daya wa ghayru sinwan wadda kuma take tsaye akan kafanta ita dayanta yuska bi ma'in wahidin Allah ya ce dukkan ƴaƴan itatuwan Allah ce da ruwa ɗaya muke shayar da su ruwan da ya bugi gauta shi ya bugi lemon zaki ruwan da ya bugi gauta shi ya bugi apple Allahu akbar Allah ya ce dukkan waɗannan dabinai ne ƴaƴan itatuwa ne inabi ne Allah ya ce yuska bi ma'in wahidin duk da ruwa ɗaya nake shayar da su tabarakallahu ahsanul khaliqin wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul Allah ya ce kuma mun fifita sashi akan sashi a wajen ci ƴaƴan itatuwa ma wani dan ice ogan wani dan ice ne wani dan icen idan ka dauki 200 wallahi ba za a baka kwaya ɗaya ba amma yanzu ka bada 200 akan yalan bello ka gani eh kenan dan icen ma wani dan ice ogan dan wani ice ne ko wannan sunnar Allah ce haka Allah yayi bayi wani yana sama da wani to annabi nuhu alaihi salatu wassalam yana cikin ulul azmi minar rusul a cikin manzannin ba an fifita waɗansu akan waɗansu ba to akwai waɗansu guda biyar da Allah ya ware sai ya ce waɗannan su ne ulul azmi minar rusul a
cikin su akwai manzon Allah. Wa idh akhadna minan nabiyyin mithaqahum wa minka wa min Nuh wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Wa idh akhadna minan nabiyyin mithaqahum wa minka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wa min Nuh wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wadannan su biyar din sune ulul azmi minar rusuli annabi yace a cikin mu biyar din kuma annabi yace nine ogan su baki daya eh ana sayyidu waladi adam yawmal qiyama annabi yace du wani dan adamu yana karkashi na ne a ranar alqiyama Allah ya samu dace to jama'a wannan shine takeitaccen kisar annabi Nuhu alaihi salatu wassalam kuma zamu kwana anan sai kuma gobe idan Allah ya kai mu sai mu zo mu dora daga inda muka tsaya Allah ya taimake mu na'am to akan da kun kai shekaran ja na'am to kai ke magana a kan kai to wala sai abin da nake so a ƙara mun bayani ne a labarai ne suke tashi mala inda da wasu cewa ba gaibi bane shine tambayi da wani ba ba gaibi bane ba wannan wani abu ne da ake gano shi ta hanyar waɗansu alamomi sanannu wanda ya san su ya sani wanda bai sani bane bai sani ba gaibi wani abu ne da Allah ya doye shi ga sanin kowa sannan in an bayyana da shi kuma ya zama gaibu ai bai zama gaibu ba Allah ya samu dace.